tun babu kowa ka girmu kowa kuma kai ka tsawa kowa ya malamin da'irar malakiya ka ba su baya mai cewar ya je ya kama ka aike ka dade shi kaya sannan ka zatil aliya ya kuci nurin bariya Mustafa kayatul makasudi ina za a ba da kai ba ya sarki tsaye majali kai ka cikawa Allah cikin risala ka sharrafa ka biya warda ko su da kiki sai da suka girmama an kura turban cikin jakata kai na gani a kofar fitata ka'idun ilal khairu baka taba rafkanwa ko ba adini ba Muhammad lam yarif ghairi ilahi يديك جميع الكون أنا حمل كوني جمادة هذا الكون تدري محمد كسل قجم والأعجام من بعدورني شي تنكر معروفا لدى كل عاقل توفى ما عرف المختار إلا لنفسي ومنا تعالى مرسلا ورحمة من الله مولى لك عازم لكل بي عليك صلاة الله يا نبي محمد أبركم بدا ناول مرابي الموت تفهم رأي سلم والبرق يدمو لما تدواني ويكيت السبابة ونقرأ دمي ساعة تبا تذكر أيام السبا ويا كدمة ولم يبك إلا لو أتم وتوجه سكلا وأردا بالمدينة إلا بحر حال في كريه يركو ديار حبيب الله وهو أمينه يا ربيات فالمراتب وأجمعوا ديار لمن حمل فؤاد بخفي وتذكروا للقلب مرا ومرجو ديار اللي على الكلب كل قوم وكل قتل تو ديار اللي منزل الكلب يوني ويمنه وكرم يمن نفسه وسيرا ونسيا وعلما وآدابا وأشعارا فقد كان خيرا لكلك فكما مفكما تأنا كان فكما تأنا كان مفكما سنجتي سن بيت بايا تنكر معروف لدى كل عاقل dan haka ya kulla magana ko tanakkara fama urifa al-muqtaru illa bi nafsihi dan haka in kana faɗar sufa kana kiran ruhinsa ne ya zo ma amma ba ka ƙara shi ba ba faɗarsa za ka ya ƙara tsayi ba ba faɗar girman annabi za ka ya ƙara faɗi ba ai sai ka san abu za ka faɗe shi sai ka iya abu za ka bayyana shi sai ka gane abu za ka ce ga yanda yake to tanakkara ma'rufun lada kulli aqilin fama urifa al-muqtaru illa bi nafsihi nafsu muhammadu yaban Allah shugaba mun nema ka fito mu ganka ido abin yaban Allah salamu alaika ta kofar da shugaba ka shigo
ya bai gida wallahi yanayin kamar sufar ka nake ya gani cikin ka taba ni manzan Allah. Allah ya ƙara muku daraja uban masai sanni da suwa masu mayar da zabi sanyi zuwan ka Muhammadu ya canja yanayi ka ciyar da ni izini ta yabanka ya bai wai da ka da ala da ala da ala fauka da ala yace jalali rabbi Allah sarki ya tabbata ga mai yabo. Waye mai yabon kuma wa ake yabon? To ba nan ba menene yabon malam, menene yabon? Wa ake yabo? Waye yabo? To nukudar menene yabon? yace masa wa innaka la ala kulli asim an kare magana an kure karshen masai a innaka lati yana magana yasin wal qur'an al hakim innaka kuma ban wata innaka ka yaran sai rayuwar ka kai daya kwal la amurka yaran sai rayuwar ka kai daya kwal rabu bai ganu wani bayan ka kuma da akamal ne madubin Allah gare shi kwal jaltal cikin haka watan haka sama da kasa bariki lilu sama ƙasa sai mu koma la Amurka da yace sama ƙasa ciki waje haka to sai ka koma cikin la Amurka da ya rantsa da rayuwarka wace ta Makka ko ta Madina da yace la Amurka ta wacce kuka yi da nafa ta dalla ko wace haka yace masa Ali Bulabi domin annaka Muhammadul Ladi la raibu fika da yarka ba ta daukar madi hudallil mutajina Muhammad ne sanani babu shiriya ga wani kabir shiri mujtahi. Nagode ya da Madina, to ya da Madina, ya da Madina. la uqsimu bi hadha al-balad فإجمع هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق. to wannan rayuwar ya koma da ita ya rantsuwa zai iya yiwa da ita ya rantsuwa mu koma ɗayar wace mai tajin isi wata uwa bata haifa kamar ya shugaba wani suna bayyana sai rafi daya ba wani gari bai makacin akwai sa ciki ba kai babu birni ya madina jan fada ta ba abin yau baba a zuciyata ba wani bai sama abubakar ba a masoya ba ba a bawa wani umar ba ko da aro ba Usman kai da yake da shi ba kamar wasu ba shi fa Ali shi daga kai ne bari in ana magana ala ake kira Ali daya Ali kafin daya ya Ali al-akbar an kaji mun ce Ali kan kai wasu wasi Allah sarki yace da yana da Madina bi da sai mun tafi to za mu tafi
za mu tafi a za mu tafi muna tawassuli da wannan bugun na wannan sa'ar ku tuna abin da Junaid ya faɗa ɗazu to muna tawassuli za a tafi bi haƙƙi Muhammadu mu koma yabo malam Madina ya kirawo amma mu shiga aini magana ake ta zati Muhammadi wani bai sani ba wani ba zai sani ba wani bai gani ba wani ba zai gani ba kuma ba za a je na faɗa ba za a je na surantawa ba don haka ci gaba da sufantawa mu ci gaba da kudu ya Rasulullahi na da mu taimako rabbana ka bani basira mai cin yabo in sara an jumaire ga wanda kai wa bishara mai an kabuci da tabara ya ubangiji ka cika ko'ina da salati gare ni ya zaman saiki a sada alil baiti da duka asabati waɗanda ba salati ya faduma ya umul sanaini umma da ku aka sani cikin dukan zamani ba ni yake haka Allah ya kadarta kowa ya so bayan ka ko maganar kaka ko baba a girman ka saka takalmin ka taka har fadar gun ya da cito a saman kai ya da tijo a ƙasan kai ake faɗi da tijo a saman kai ake faɗi da tijo na cikin ruwa kai yake kira da tijo na ƙasan ƙasama ya ce da tijo na saman ma suka ce da tijan asali masu girma da buwaya kayan kanta kai kake sarrafa aya a yawon kuliya mai sauke karamin alkali annabi mazarinka na Muhammadu ya girma linta shi yasa baka da kaifiyar ya aka yi ka girma gwanintar fahimtar mai wasafa so ka tafa ka sayi ka so ka aukan isa Allah na gaishe ka malakai na bayan ka ga duniya da kiyama suna kasan sawunka Rasulallahi annabi Muhammadu na shirya rayuwa domin ka zan bi umarninka mai Madina da Makka ya Rasulallahi na motsa ya kasa in ka sa hannunka zan motsa da motsin asali annabi Muhammadu
taimakon nan da kake yi na wankin ruwi na wane ya nauyi ya ce karo wallahi ka taimaka a saka shi a wa'anda kake ba wa wusuli manzan Allah ya tsare mun aiki a wurin tarjiya abin da ka koyi abubakar da aka sa a wurin tarbiyyar umar da wasu mamman zili ya ahmadu ahmadu ahmadin Allah ya ahmadu ta yadda kake tare da Allah da yadda kuke ganawa cikin sallah samun fitila irin wacce kasawa sali kai wana ba boye saba zuciyata da zaga na farko ba zai ba ni gata wake samu ba kai nufi ba waye sharafi ba kai izini ba hasken Allah ba kai kama da zato ba kai da dakon mai dakon na gaban ba judin judi da kai kadai aka kawo ya buɗi a ala kai ka kira aka dawo duk wani alkhairi da kadiri kuka jawo gina gata har ga wanda ba mai zo ba